za mu shiga suratul az-zalzala bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وانا ita surat az-zalzala. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a farkon wannan sura cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, sannan wannan ƙasar da aka girgiza ta fitar da abubuwan da suke cikinta na nauye-nauye. wa qala al insanu ma laha, dan adam zai ce me ya same ta kuma yau, me ya samu wannan ƙasar tunda ya ga abin da bai saba gani ba. yawma idin tuhaddithu akhbaraha, a wannan yini za ta bada duk wani labari da ya shafe ta. bi anna rabbaka awhalaha, kuma saboda wannan labarin ma da za ta bada ubangiji shine ya mata wahayi cewa ta yi haka. yawma idhin yasduru nas, a wannan yini mutane za su fuskanto ashtatan daban-daban liwara a'malahum, don su ga ayyukan da suka aikata. faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, duk wanda ya aiki wato gwargwadon nauyin zarra, abinda suke kwatanta zarra da shi shine annamla saghira, zaka iya cewa kiyashi kenan. to ko da kwatankwacin wannan ka aikata zaka gani. wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda ya aikata wato kwatankwacin wato gwargwadon nauyi na kiyashi ko mai kankanta abu zai ganshi. kuma wannan ba wai ana nufin kiyashin ba kawai, ana nufin da ya siffanta abu da yake mafi wato kankanta, to duk aikin da mutum ya aikata zai gani. akwai hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma da yake da alaka da wannan ayar, yake cewa lokacin da idza zulzilatil ardu zilzalaha ta sauka, a Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana zaune, sai ya fashe da kuka. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yubkika ya Ababakrin, me yasa ka kuka ya Ababakar? sai sayyidina Abubakar ya ce abkatni hadhihi sura, wannan sura ita ce ta sa ni kuka. saboda ikhwan, wallahi idan muna karanta alqur'ani muna hakaito irin ma'anonin da ya kunsa, wallahi da yawa mu ma za mu karanta surori su samu kuka. to amma matsalar muna karanta shi da bakinmu za mu ji rairairai, amma ba mamaki zukatanmu ba sa isa zuwa waɗansu ma'anoni da alƙur'ani ya kunsa. yanzu mu duba faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce game da ƙasa, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ranar da ƙasa za ta ba da labarin abin da aka yi a kanta. kaga ba a cire kowa da kowa ba, kowa da kowa yana ƙarƙashin wannan. me ka aikata? akwai hadisi makamancin wannan za mu karanto shi. wacce ƙasa za ta ce wane ɗan wane amilta kaza wa kaza wa kaza, duk abin da kai za a faɗa. to duk lokacin da mutum ya ji wannan sanarwa, ina kuma zai ƙara samun kwanciyar hankali? yaushe zai je ya saba Allah subhanahu wa ta'ala bayan Allah ya faɗi wannan cewa duk abin da aka aikata a ban ƙasa za ta zo ta ba da labari. to sai lokacin manzo Allah sallam dan ya dan sauƙaƙa wa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai yake ce mai law annakum la tukhti'una, da a ce ba ku yin laifi, wala tuznibuna, ba ku aikata zunubi, la khalaqa Allahu
ta'ala ummatan da Allah madaukakin sarki ya halacci waɗansu al'umma min ba'dikum a bayanku yukhti'una wanda za su yi kuskure wa yuznibuna su aikata zunubi fa yaghfiru lahum sai Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir wa isnaduhu hasan. kuma irin wannan hadisan ba wai suna nuna mana mu je mu ta tafka ta'asa bane. a duk inda muka gani ana da nufin cewa Allah madaukakin sarki rahamarsa tana nan, ko da mun yi aikin zunubi idan muka koma ga Allah madaukakin sarki zai iya karban tuban mu, Allah madaukakin sarki zai iya gafarta mana. tunda arna ma makiya Allah kafirai Allah ya ce musu afala ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. game da lafazin zilzalaha da Allah madaukakin sarki ya ce wa akhrajatil idza zulzilatil ardu zilzalaha, malamai suna faɗan magana biyu. waɗansu suna cewa wannan a duniya ne, waɗansu kuma suna cewa a lahira ne. abin in muka ce a duniya ne kaga zai kasance kamar alamu ne kenan na ashratus sa'a, farkon al'amari za ta fara girgiza to karshe kuma har ma a tashi kiyama gaba daya. idan kuma muka ce a kiyama ne kaga abin bashi da alaka da duniya, zai kasance za ta fitar da matattun da suke cikin ta kenan su ne athqala hadin. amma mafi yawa daga cikin malamai sun furin jayar da magana ta biyu kan cewa maganar ikama ake nufi. kuma akwai wata fa'ida ta uslubi na alkur'ani da malaman albayan suke fana kan cewa Allah maɗaukin sarki ya ce akhrajatil ardu athqalaha. Allah zai iya wadatuwa da cewa akhrajat athqalaha, amma wato dan a nuna ma cewa lalle wannan babban abu ne kuma a tabbatar ma cewa lalle zai faru, shi yasa aka ƙara kawo lafazin al-ard din aka ce wa akhrajatil ardu athqalaha. wa illa da Allah madaukakin sarki da farko ya ce ma idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat athqalaha, zaka iya fahimta cewa dai waccan kasa ake nufi, amma min babu taqrir wa ta'kid wal ihtimam sai Allah madaukakin sarki ya ƙara ce ma wa akhrajatil ardu athqalaha. a waɗannan ayoyi idan muka duba za mu ga Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan yanayi da ƙasa za ta shiga a ranar gobe kiyama, ta yadda ƙasar za ta girgiza a girgiza da ba taɓa yi ba, sannan duk abin da yake cikinta za ta tunkuɗo shi ta fito da shi, shine akhrajat athqalaha, kamar yadda Allah ya ce wa alqat ma fiha wa takhallat. dan adam zai girmama wannan al'amari tunda bai taɓa ganin sa ba, sai ce malaha mallazi hadatha laha, me ya same ta, ina za a kai mu kuma me zai faru. wannan kuma duk zai kasance wato kiyama ce kenan ta zo. game da wancan sabani da aka yi, idan muka duba duk da yake mun rinjayar da cewa mafi yawa daga cikin malaman tafsiri sun fi ɗaukar cewa ana nufin asqalaha ikhrajul mauta min batniha, matattu da za ta fitar daga cikin da. amma kaga idan muka duba a waƙi a irin zilzal da yake samun ƙasa yana kasancewa nau'i biyu ne fil waƙi da muke gani. akwai zilzal wanda yake kasancewa wasu bangare, wani bangaren kuma baya kasancewa, kamar yadda a duniya ka ji an ce ƙasa kaza girgizar ƙasa ta same su abu ya girgiza, kaga wannan ba shi da alaka da kiyama. amma akwai wannan da ake magana akai wanda zai game ƙasa ko ina da ko ina zai shafa, kaga shi ake magana shine zilzal wanda yake kasancewa a ranar gobe kiyama. kuma kusan za mu iya cewa alaka tsakanin su, shi wannan zilzal din da yake faruwa a yanzu zai kasancewa kamar mukaddima ce ga az-zilzal al-kubra, wancan babba da zai afku na ranar gobe kiyama. tunda hadisai da yawa sun tabbata cewa na daga cikin ashratus sa'a a rinka samun irin wannan az-zilzal da yake faruwa a lokuta daban-daban.